Waye? Waye wai? Ya kai baki ha. Babu ko isu ka shigo cikin gidana? A kun baki na kai ne. Wannan ko waye kuma? Lauya na ne a tare da shi ne miki magana. Lauya? Magana ɗaya ta damu da kai. Ko magana? Lahi walhamdulillah. Bismillah. Wannan bismillah kai da aka sa. Ni in dai an kashe mutum ba ni ban da Na riga na haɗa ma abin da wanga da gani ba mutum ne kirki ba. Ya tare ka gaji wanda aka faɗi cikin gari ana magana ana yawo ana ta don ina ne ana ga labaran ke yarinya wanda nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. da Na nini nijiletea. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don haka kundin tsarin mulki kashi na 88 hakin layi na 2757 na ba da damar direct ina shigowa da kai da kai a cikin gida ba ko sai na bi yan sanda Ya kamata a ce a samu hujjoji kwarara. akwai cikakkun hujjoji muna da dama ana zargin ka cikin unguwar ga tun ko shekaran jiya an ce Hafsa ta wuce tana wucewa an ga ce an ganka to yanzu babu abin da ka hannu kai ka gida ne na farko ko a rataye ka gaban tarin al'umma ko a yi ma allura guba kana kallo kana shiri wallahi ko ruwa ba a gama Yanzu kasa za a yi barista. Assalamu alaikum. Ka san ya za a yi? What's going on here? Ni dai ka san wani yare ne? Layin ga mugayen iska da. Ka san an ci na shiga bai hidda barawo. wato to ta aka yi hawar muka sani ya ba da Da hankalin kayan. Ka za a yi? Yanzu bari in sai zai a kes din nan. Yanzu ka turo a kan nan ba. Yanzu ba a yi wani abu. Ka san ya kamata a ce a yi I wani. don't want peace. I want problems always. kawai zan tura ma Nataka muniombe. Yayi. I'm going through a lot of problems. Da asa. Na nini nijiletea. malam salamu alaikum mun gama fahimtar cewa wanga da haka zargi bawon Allah na ashe duk ungo ga ya kowa kirki kana ka zo ka tuni mutum kirki Wannan wallahi rahin ya dawo kanka barista wannan yarinya in ta biyo ka gidana wuce take yi. ba shakka ina wurin So wai kai dole son gace me? ina son in gaya ma gaskiya kai addini Kenan magana kana da maka magana ya baka illa. mai da aka na tuwon ganan gwamnati Wala da ganin kan mutu. abu wani canci Wala ƙarya ta. Idan yanzu ba Wallahi yiwa maka ba ta yiwa ha. Wallahi bai yiwa. wallahi ka yi wallahi sai ka kana da gani ya rike mai hannu. Wallahi